da ke ba zai bari ni ba, roƙo nake Allah duba hajiya. Ciwon rabona da ke ba zai bari ba, don Allah manzon Allah karba jiya. Ranar da na yi ta gudu ga ta Muhammadu, ranar rabo da uwa ɗai kamar hudu, ranar hawaye kuka na ya daɗu, kowa jiranta yake za su gauraya. Mutuwa mai kawar da ɗa ta ɗau uba na yau gashi ta da ɗa, ta raba ni dajiya ta shimfiɗar kuka da ciwo na zuciya. A ƙarshen takunta 'yan uwa, taro na saukar ƙur'ani don kowa, ta bani labari da ta dawowa, har mun yi wasa kuma mun yi dariya. Ciwon rabona da ke ba zai bar ni ba, don Allah manzon Allah gajiya. Na ce da ita ba a gaba fa na ganki ba, ta ce a gefe na zauna ba gaba. Annabi ya ce ba kyau a rarraba, ai ta tsallake mutane don tutiya. Bayan rashin lafiyar muntunan da ta yi, mun sake yin magana ta amsa kai, sannan na faɗa mata ta amsa ta ɗaga kai, ƙarshen ta kenan magana da hajiya. Gun ajiya, sannan da baba Samira tana biya, kullum idan mu akai babu tambaya, ko za ta farka sauki ta zama jiya. Ashe du'a'in ta ilahu ya amsa, zai gajarta mata jiyar da ta kunsa, kwana ɗaya da wuni ya yi ikonsa, ya sauƙaƙa mata jiya ba gajiya. Karfe 4 na dare aka yi kirana, a waya sai na ga lambar yayana. Malam Gali ya yi tambayana, yaya jikin nata yake ya tambaya. Sai na ce da sauƙi Samira ta ce mu, in mintuna za a cire mata oxygen. Wai ina Zainab haka yake faɗa min, da na ba ta shi kenan ta
take yi gaya. Ya ce ku ɗan wakuri babu hajjiya, sai ta ce ban gane ba ta tambaya. Kukan Samira ya sani na tsinkaya, Allahu ya karbi abar sajiya. Lokacin komawa gurin Rabbana, sai ta daga hannayenta sama ummuna, tamkar tana godewa ilahuna. Daga nan aka zare nan mahaifiya. Zance ya canza, yanayi ya rikide, bakon hali ya shigo ya fi aifaɗe. Jina nake ni ne kuka na harɗe, zulumi da ruɗani ne a zuciya. Ciwon rabona da ke ba zai bar ba, don Allah manzon Allah karɓa jiya. Duk wanda ya zo domin ya yi gaisuwa, sai ya ce baiwar Allah mai nutsuwa. Mai samma aiki zumunci tana zuwa, shaidar ta kenan umman muhajjiya. Wallahi bata taɓa yi mana baki ba, ko alkaba'i ko Allah wadai ba. In ka saba mata ko laifi ka tuba, za ta yafe kuma har ta yi dariya. Halinta afuwa tsiyar da kau da kai, babu sharri sannan ba ta ji da kai. Ba ta roƙon wani don bukata ta kai, shi yasa ta yi kima a ido na duniya. Ina yi kuka kuma sai na waiwaya, na gano tana murna har da dariya. An ba ta sakamakon masu gaskiya da ƙaunar Muhammadu Khatimul Anbiya. Alƙawari kaya ne ga wanda ya yi, babban mutum in ya ɗauka to za ya kai. To bare Allah in dai ku harfa ya yi, to zai cika mun san babu shan wuya. In zumunci za ta yi babu gajiya, ciwon kafa baya hana ta hajiya. Dukkan tsayi ko nisa fa ba wuya, za ta je sai ta dawo ta zama gaya. Allah ya nawwara kabarinki dan nabi,
miki masauki dan da arabi, sannan da alfarmaran da babu bi, sai gun masoyinki sali muhim daya. Ciwon rabona da ke ba zai bar ni ba, don Allah manzon Allah gaji ya ka kawar da duk sabanin ta rabbana, ka tabbatar da iyawar ta hasbuna, ka saka mata da khairi dan habibuna. Mun gode miki umman muhajjiya. اللهم اجعل هذه الخلاسات فداء لها من النار بجاه نبي المختار واصحاب الاخيار والمهاجرين والانصار. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة بجاه مصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.